Yau mun kawo muku wani labari ne da amarya ta dinga ihu a daren farko. Ihun amarya a daren farko sunan labarin namu. Wata amarya ce aka kawo ta gidan angonta. Bayan 'yan siyan baki sun watse, ango ya shigo gidansa. An ci an sha an yi nafiloli. To dama gidan tare suke da uwar mijinta. Cikin dare sai uwar mijinta ji ihun amarya. Sai da gari ya waye amarya ta je gaida uwar mijinta. Sai uwar mijinta ce mata, ‘yar nan lafiya jiya na ji ihunki kamar wadda ake cirewa rai haka, ba kururuwa ba sassautawa haka, haba me yasa? Sai amarya ta ce, wallahi mama abu ne shi ba jirgi ba, amma sai tashi yake, shi ba sanda ba, amma sai nutso yake, shi ba nono ba, amma sai madara yake tsarkarwa. Sai uwar mijinta ce mata, ‘yar nan kuma shi ba abinci ba, amma daɗi gare shi ko? Sai ‘yar ta kwashe da dariya. To wannan shine ƙarshen labarin, banda dariya fa dan ni ma ban yi ba.